dole ne in auro Bilkisu ta shigo gidan nan, kuma dole ne in saki ɗaya. Haba Alhaji, ai kai sanin kanka ne tare ka auro mu biyu ka auro mu cikin gidan nan, kuma ba zai taɓa yiwuwa ka saki ɗaya ka bar ɗaya ba, sai dai mu fita duka. Gaya masa ƙawata. Tare aka auro mu kuma ba a isa a saki ɗaya a bar ɗaya ba. Amma dai kun san Hajiya garanti ce a nan gidan, kuma tana da permanent seat a nan. Don haka ke za ki je gida ki zauna ki ida, in ki samu miji ki aure na suke ki. To an na gode. Tsaya. Duk gidan nan ke ce ta 38 da na aura, kuma babu mutum ne kirki, babu mutum ne arziki irinki. Don haka saboda haƙurinki na baki mota da miliyan 1. Alhaji, wani za ka saka? Dinji, lalabe mana baki. Matso. Ke da kike jiran babban kaso, ina ke ina saki, kin ciki. Haka ne. To Alhaji na gode. Kai, Allah ya kyauta. Yarinya shiru ba ruwanta da kowa. Ba dan na ƙwallafa rai sai Bilkisu ta shigo gidan nan ba, da ba zan iya sakin wannan. Ita ce ta kirkin. Amma wa'annan sai na yi hunkula su saki ɗaya daga cikin sai fasa na rasu dalili.